A duniyar musulunci, daga ƙasashen hamadar Larabawa zuwa biranen arewacin Afirka da Asiya, hasken musulunci bai taɓa dushewa ba. Hasken ilimin addinin musulunci ba al'ada ce kawai ba, umarnin Allah ne mai tsarki da ke karkata zukata da ɗabi'un al'ummomin mummunai mabiya addinin musulunci. Tarihin samuwar ilimin addinin musulunci ya fara ne da farkon wahayi. Yi karatu da sunan Ubangijinka, Mahalicci, Suratul Al'alaq, aya ta 96, Sura ta 1. Tun daga lokacin da aka saukar da Alkur'ani mai girma, ilimi ya zama ginshiƙin musulunci. Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shine malami na farko. Alkur'ani shine littafi na farko. Sahabbai su ne ɗalibai na farko. Daga ƙarni na 8, makarantun na tsarin Madris suka fara bayyana. Waɗannan cibiyoyin ba wai addini kaɗai suke koyarwa ba, har ma da kimiyya, falsafa, magunguna da lissafi. Tsarin ilimin musulunci ya kasance cikakke mai haɗe da fannoni daban-daban wanda ya samo asali daga sunna. Jami'ar Al-Azhar a birnin Al-Qahira, wacce aka fara a shekara ta 970 miladiya, tana daga cikin tsofaffin jami'o'in da ke aiki har yanzu a duniya. Haka zalika, jami'ar Qarawiyyin a Fez da Al-Zaituna a Tunisia sun zama fitilu na ilimi da suka haifar da manyan malamai da suka gina al'ummomi. Ilimin addinin musulunci ya gina ginshiƙai masu muhimmanci: tauhidi, imani da Allah guda ɗaya, adabi, ladabi da ɗa'a, ilimi a matsayin nau'i mai tsarki, alkalaki, kyawawan halayya, hidima, bauta da hidima ga al'umma. Ba kawai batun iya karatu ko karantawa ake yi ba, sai dai batun samar da kyakkyawan hali da tunani mai kyau a kwakwalwa, gina zukata bisa tausayi da tausayawa, da samar da nazari mai zurfi na ilimi da kuma hidima ga al'umma. Daga hamadar kasar Mauritania zuwa cinkoson jama'a na kasar Indonesia, ilimin addinin musulunci ya daidaita da al'adu daban-daban ba tare da rasa asalin tushensa ba. Larabci ya ci gaba da kasancewa harshe ɗaya tilo ake karatun littafin Alkur'ani mai girma. A wannan zamanin da muke ciki, tsarin samar da ilimin addinin musulunci yana fuskantar barazana na zamanance, rashin kula da ƙalubale daga ababen fasahar zamani. Amma duk da haka, ana kan samun sauye-sauye inda matasa da malamai na zamani ke kan ƙoƙarinsu na tafiyar da tsarin karantarwar addinin musulunci daidai da ƙarni ta 21. Masanin addinin musulunci yakan kawo sauyi mai amfani ga al'umma. Ilimin musulunci yakan samar da shugabanni masu kula, zurfin tunani da gudanar da al'amura bisa adalci, haɗin kai da tausayi. A lokacin da kiran sallah ya ci gaba da mamaye duniya, aka ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma safiya da maraice. Hasken ilimin addinin musulunci ba zai taɓa gushewa ba, domin ba tsarin koyarwa kaɗai ba ne, alheri ne da aka gada.
Barka da zuwa Guidance for Unity, hasken musulunci ga dukkan nan adam. A Guidance for Unity muna da yakinin cewa koyi da ilimin da ke cikin Alkur'ani mai girma da bin tafarkin rayuwa irin ta addinin musulunci zai kawo zaman lafiya, haɗin kai da fahimtar juna a tsakanin kowace irin al'umma. Wannan tashar an sadaukar da ita ne don jaddada zaman lafiya, haɗin kai tsakanin addinai da maslaha, musamman tsakanin musulmai da kiristoci a Najeriya da ma duniya baki daya. Abubuwan da zaka samu anan sun hada da mu'ujizozi da abubuwan ban mamaki na kimiyya da ke cikin Alkur'ani mai girma, koyarwar musulunci game da zaman lafiya, adalci da jinkai, labarai daga rayuwar Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ke karfafa haɗin kai, zaman lafiya da zumunci, da'awa mai cike da hikima, bayanai masu saukin fahimta da gaskiya, misalai na haɗin kai, aiki tare tsakanin al'ummomin musulmai, ga musulmi mai neman ƙarin sani ko Kirista mai sha'awar sani da masu neman gaskiya da zaman lafiya. Wannan tashar taku ne don tattaunawa, bincike da samun ƙarin ilimi. Yi subscribe don kasancewa cikin masana addini da samun hasken musulunci. Kuma ba mu aiko ka ba, ya Muhammad, sai dai a matsayin rahama ga talikai. Alkur'ani aya ta 21 sura ta 107.